bayin Allah, yara bayin Allah, bayin Allah, marayu bayin Allah, yariman waka ne. Ayya kaso mutum ayyana da daɗi, haka mutane suke dan kage mutum walla babu daɗi, haka mutane suke so da ki kamar zanen dutse ne, haka mutane suke wanda kai yana nan har abadan ne, haka mutane suke wani za yake kasan da kana karamin ka, haka mutane suke girma da kai ne zai kulla yar alaka, haka mutane ya manta cewa a lokacin baya da yake ka, haka mutane da so da kini kwana sani bai fita a ranka, haka mutane suke ya dauka abinda yayi maka ya ci banza, haka mutane suke tunanin batun karama ai babu haza, haka mutane idan fa maye ya ci uwar da ba za ta manta ba, haka mutane ni a gani na kaso mutum yanda duk ya soka, haka mutane idan ba za ka so shi ba kar ka takure shi, haka mutane idan baka yi masa ba kar ka titina shi, haka mutane baba a kaina nake batun nan bakar ku manta, haka mutane akwai kananan yara marayu da ke bukata, haka mutane suke su samkar aki su wannan suke bukata, haka mutane suke a kullum idan ka duba suna wahalta, haka mutane suke iyayensu sun mace ba a da bukata, haka mutane suke gashi karfin su ya gaza haka na fahimta, haka mutane suke kamar dai mutum ya ce ba ɗana bane ba, haka mutane suke ga yaro cikin wuya kuma cikin azaba, haka mutane da kaga yaro mai iyaye kana fahimta, haka mutane da kaga yaro mara iyaye kana fahimta, haka mutane kana ganin shi zaka shaida da bai da gata, haka mutane siga da kirki in ka duba ai bai da ita, haka mutane yana ta yawo cikin gari babu makaranta, haka mutane abinci ko wanda zai ci kullum sai ya wahalta, haka mutane yana ta fama kuna ta zage kuna ta duka, haka mutane kamar da cewa amana ce rabbana ya baka, haka mutane kamar da cewa shi ma a rai ba shi da kamar ka, haka mutane kamar da cewa shi ma kwa aida ne a gurinka, haka mutane sai kai wa yaranka abu amma shi ka bar shi, haka mutane sai dan kwa aiki ya zo ka ce sai an nemo shi, haka mutane sai yara yan kananu suna ta kuka, haka mutane sai sun yi girma tamkar bacci sai su farka, haka mutane sai ka bukata sun ki sai ka gano laifinsu, haka mutane suna tunanin sun manta ki da kai wa kansu, haka mutane sun manta raba aishi ba za ya manta ba, haka mutane ku zo mu gyara yadda Allahu ya bukata, haka mutane yariman waka ne yariman waka, haka mutane yariman waka ne yariman waka, haka mutane yariman waka ne yariman waka.